kuma yanzu duk da abubuwan nan da ake zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Idan babu security a jihar nan da ni da ke da dukkanmu nan ba wanda zai zanna a nan. Da yanzu ko muna cikin daji ku je Zamfara ku gani, ni da na fito a can na san ne a can, na san wa'anne ne suke gudu su kwana a daji kafin su dawo gida. Allah ya sauke, amma mai girma gwamna ya tashi haikal baya so abu ɗaya ya taɓa ɗan wanda yana jihar Gombe da zama. A'a, ba za mu san abubuwan da yake ba don tsaro make da ni da duk masu sauraron mu. To idan ka ce baya aiki ba kai mai adalci ba, don baka ji karan bindiga ba ne. Ni na zanna wurin da karamin yaro mai shekara 10 ya san karan bindigan askarawa su ne vigilante na jihar Zamfara na gwamnati, ya san na sojoji, ya san na bandits. Da kaji karan bindiga suka ji yaro ya ce baba ɗan bandits sun shigo gari.